Mugun Kulli, Episode 15, Episode na goma sha biyar. To, a can ɗaya ɓangaren da gudu Azima ta isa gida ta soma buga gidansu. Hajiya ta farka daga bacci jin ana buga gidan. Ta miƙe a firgice saboda ganin lokacin da ake bugun gidan. Ta taso a tsorace tana tambayar waye. Ni ce Hajiya ki buɗe. Da sauri Hajiya ta buɗe saboda jin murya Azima. Ke lafiya da tsakar daren nan? Wallahi Hajiya barayi ne suka zo gidan yaya Jabir har sun ɗauki matashi sun tafi da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta faɗa a ruɗe. Ke kika ce sun ɗauki Hindu? Sun tafi da ita. Mun shiga uku. To ɗauki wayata maza ki kira min Lamido. Aka kira Lamido a tsakiyar daren. Hajiya lafiya? Lamido ya tambaya. Ina fa lafiya? Yanzu Azima ta zo take sanar da ni barayi sun zo gidan Jabir har sun ɗauki Hindun sun tafi da ita. Da sauran cikin daren, kai tsaye suka nufi gidan Jabir ɗin. Babu abin da aka ɗauka. Azima ta sanar da su yadda ta ji sun ce a ba komai suka zo sata ba Hindun kawai za su ɗauka, saboda wai ogansu ya ce su ɗauko mishi ita. Hajiya ta fashe da kuka, shi ke nan ta mu ta same mu, me za mu faɗa wa iyayen yarinyan nan? Dama ba sata suka zo ba Hindun kawai suka zo ɗauka. To su waye kuma? Oho, Allah shi ne kawai ya sani. Don Allah Lamido kira Jabir ka sanar da shi abin da kenan. Ya kira wayar Jabir ya sanar da shi abin da ke faruwa. Wace Hindun aka sace? Ya Lamido, don Allah ka faɗa min wace Hindun ba daitawa ba. Lamido ya ce, kaga bari zuwa gobe ka zo a san abin yi. Da sauri ya datsa wayar saboda jin surutun da ya fara na ficewar hankali. Kowa ya gama shiga tashin hankali, musamman Hajiya da take ta sharɓar kuka. Karfe 7 na safiyar Jabir ya iso inda ya iske Hajiya sai kuka take. Ya yi da birki cewa, Hajiya suwaye suka ɗaukan min Hindu, bai ta yi musu? Ta ce, Jabir Allah shi ne masani. Tashi maza ka je gidansu ka sanar da iyayenta. Ya miƙe idan shi ya kaɗa ya tunkari gidansu Hindun. A daidai bakin ƙofar shiga suka yi kicibir da Alhaji Aliyu, Sabo zai fita. Yi saurin zubewa ƙasa yana gaida shi. Ya dube shi fuska ba annuri. In ce dai lafiya? Wallahi da dai sauƙi baba. Jiya aka kira ni a tsakiyar dare aka shaida min barayi sun shiga gidana har ma sun ɗauki Hindu sun tafi da ita. Ban ji me ka ce ba, wace Hindun suka ɗauka? Ba zai yiwu ba. Jabiri ƙasa da kanshi ya ce, abin ya yi matuƙar bani mamaki, wanda har na gano ba sata suka zo yi ba, dama Hindun suka zo ɗauka. Ya ce, kai dube ni nan. Alhaji faɗa murya a kaurare, faɗa min gaskiyar abin da ke faruwa. Kana nufin za ka yi wasa da hankalina ne? To ba zan lamunta ba. Shawara ɗaya tak zan baka ita ce, duk inda Hindu take ko ka kai ta, to ka yi gaggawan maido da ita. Idan ko ba haka ba za ka yi nadamar yin abin da ka yi. Dama hanyar da kake bi kenan har kake tutiyar ka yi kuɗin dare ɗaya? To ɗiyan jama'a dai banda Hindu. Kwana biyu kawai na baka ina so in ga Hindu ta bayyana. Idan ba haka ba ko zan sa a matsan min kai har sai ka faɗi inda take. Saboda ka maida ni ɗan iska har ka tako gidana ka dubi tsabar idona ka faɗa min wai an sace Hindu? To ina rantsuwa da maƙagen halitta ba zan yadda ba. Abinda na guda kenan a auren maƙaryaci mai yaudari, ashe abin ya zarce ƙarya da yaudara? To ƙaddara an zo har za a wuce wurin. A waye ya biyo ta gefen idon shi, wace irin tsana baban Hindu ya yi mishi? Da har yake danganta batun Hindun da shi, har ma yana ƙulla mishi sharrin yin arzikin dare ɗaya. Ya soma kaɗa kanshi, amma bakin shi ya kulle ya kasa cewa ko uffin. Da dai ya gaji da cin mutuncin sai ya ja ƙafa ya nufi gida. To an kurɗa, an kutsa, an shiga, an kuma fita, amma dai babu wani labari mai daɗin ji. Duk wata kafa ta sadarwa an ba da cigiyar Hindu, amma shiru babu labarinta. To Jabir kuwa gaba ɗaya ya fita hayyacin shi, ba shi da aikin Hindu.
me manufar daukata amsar da ta kasa samuwa Hajja sai nasiha take mishi akan yayi hakuri Allah baya bacci hakan kuma bazan gushe da roƙon Allah ba har sai Hindu ta bayyana yace Hajja dole in shiga matsanancin hali Hindu ba ta da matsala da kowa bare in ce ta yi wa wani ko wata wani abu ne har zai doki fansa kuma ma yanzu a wani hali take oho babu komai Jabir mu tattara komai mu mika wa Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da yin haka ka dauka shi Allah da ya kaddaro hakan ba wani ba to da ikon shi kuma zai bayyana gaskiya addu'a ita kadai ce mafita ya soki ajiyar zuciya tare da amsawa Hajja da cewa insha Allah zan yi Hajja Allah ya bayyana mun Hindu ta amsa da Allahumma amin sai dai me kwana biyu na cika ba tare da bayyana Hindu ba sai ga motar ƴan sanda cike da ƴan sanda ta faka a kofar gidan Hajja aka sallama Lamido da Jabir suka fito inda Alhaji Aliyu ya nuna musu Jabir akan wanda ya sayi mishi da diya ko ya salwantar mishi da Hindu saboda yayi kudin dare daya Lamido ya sha mamakin jin furucin Alhaji Aliyu Hajja ta fito jin hayaniya inda ta iske tulin ƴan sanda tare da jin abin da surukin nashi yake fada ta dube shi tace haba Alhaji ko ba auren ƴarka Jabir yake ba ai bai cancanci wannan kazafin ba me ya riba Jabir idan ya sayar da Hindu yace shi ya san inda ribar shi take saboda ya azabtu da yi kudin dare daya ni kuma ina rantsuwa da Allah ba zan yarda ba sai ya fito min da Hindu ko kuma ya fada min yadda yake da ita don haka zan sa a tsare shi har sai yayi bayanin inda take to Allah ai yana bayan mai gaskiya cewar Hajja da hawaye ya biyo idanta da yin saurin komawa cikin gida ana aka damke Jabir aka watsa mota suka yi gaba da shi da nufin wulakanta shi da duka na kaskanci sai dai Allah yana taimakon bawan da bai gushe da neman taimakon sa ba don haka Allahu ya kawo mishi dauki ta inda bai yi zato ba inda yake aiki su suka tsaya mishi don haka ko kwana bai ya dawo ba haka Alhaji Aliyu ya so ba ya so a ce an tozarta shi ta hanyar duka wanda zai saba mishi kamanni har a kasa gane shi sai dai bai sani ba Allah na rufa mishi asiri ta fuskoki da yawa don haka ya kai maganar a gaban kotu kawai sai ga sammaci an kawo mishi kotuna neman shi nan da sati daya ya fada wa Hajja abinda takaddar sammacin ta kunsa ta dube shi a rude sammaci kuma Jabir kai jama'a wannan mutumin yana da imani kuwa shi da ya rasa yashi har wani lokacin tsayuwa wata shari'a gare shi to ina yin maka fatan alheri ubangiji ya tsaya maka tare da bayyana gaskiya babu komai Allah yana tare da mai gaskiya ban taba sanin haka uban Hindu yake ba Jabir da baka hada hanya da shi ba a cikin zuciyar shi yace Allah sarki Hajja don ban taba fada miki duk irin abubuwan da yayi min ba tun daga farko har zuwa yau to ranar da aka shiga kotu bayan mai gabatar da kara ya karanto karar da Alhaji Aliyu Sabu ya shigar akan zargin surukin shi Jabir Hassan da yake yi akan batan yashi sai ko kotu ta nemi ganin Jabir ya fito ya tsaya inda ake aje waɗanda ake tuhuma alƙali ya dubi Jabir kana da lawyer da zai tsaya maka kafin ya bada amsa wani lawyer da ma'aikatar su ta dauka mishi ya tashi ya gabatar da kanshi a matsayin lawyer shi da farko kotu tana son ta ji sunanka ya sunana Jabir Hassan ya fada to Alhaji Aliyu Sabu ya yi karaka akan cewa kai yake zargi akan batan yashi me zaka ce Jabir ya aje zuciya kafin ya soma magana ban san komai ba ya mai shari'a sai dai an kira ni an sanar da ni wasu mutane sun shigo gidana har sun dauki matata wannan abun shi kadai na sani lawyer da Alhaji Aliyu ya dauko ya tashi bayan ya nemi izini wurin alkali ya dubi Jabir ya ce da shi ka ce baka san komai akan batan yar Alhaji Aliyu ba ya kada kai alamar eh lawan ya ci gaba to amma ta yaya aka sace Hindu kai baka sani ba kana ina lokacin da abun ya faru ya ina aiki a hukumar albarkatun man fetur ta kasa a ofishin su na Lagos
bana zuwa gida sai juma'a da yamma asabar ina gida sai lahadi da yamma zan bar gida a ranar kuma da abun ya faru bayan na bar gida na koma wurin aiki lawayan ya tare hanzarin shi ita daya ce a gidan koko da mai taya ta kwana idan akwai kanwata Azima ita ke taya ta kwana to mallan Jabir idan har baka so kai wasa da hankalin kotu kana so ka ce ita iyar uwar ta ka wato Azima ta tsire daga harin da aka kawo ya gida kanshi alamar eh to in ko haka ne kar kai wasa da hankalin kotu domin babu mai yadda da cewa ba kai ka sace Hindu ba shin kai baka yi tunanin cewa meye ya dauki Hindu ya bar Azima ba ai kamata yi Hindu da Azima a neme su a rasa a tare amma hankali ba zai dauka ba a ce Azima ta tsira Hindu ta salwanta ba matukar dai ba kai din ne ka salwantar da Hindu ba don haka kar ka ba shari'a wahala ka hutar da kanka ka kuma saukakawa kotu dogon bincike ta hanyar amsa kai ne ka salwantar da Hindu lawayan ya dubi mai shari'a ya ce ya mai girma mai shari'a ina ga mai laifi baya bukatar batawa kotu lokaci akan amsa laifin shi koda bai fito fili ya fada ba to alamomi da yawa sun bayyana akan cewa shi ya salwantar da matar shi Hindu don haka ina neman wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yanke wa Jabir Hassan hukunci akan laifin da ya aikata musamman idan aka yi duba da lafazin bakin shi na gode ya mai shari'a yayi gaisuwa kafin ya koma ya zauna alƙali ya dubi lauyan da ke kare Jabir bayan ya dago daga yan rubuce-rubucen da yayi ko kana da abin cewa lauyan Jabir ya amsa da ina da shi ya mai shari'a ina so wannan kotu mai adalci da ta yi duba da irin so da kaunar da Jabir da Hindu suke yi wa juna koda Jabir zai iya salwantar da rayuwar wani to tabbas ban da rayuwar Hindu matar shi saboda haka nake neman wannan kotu mai adalci da ta daga wannan shari'ar domin ba ni damar bincike wasu bayanai tare da shedawa Alhaji Aliyu Sabo wato mahaifin Hindu shi ma ya zo da shedu kwarara kuwa sannan a zama na gaba Azima ta halarci wannan kotun na gode ya mai girma mai shari'a alkali ya dubi Alhaji Aliyu Sabo ya ce mishi ya daga wannan kara zuwa nan da sati daya sannan ya zo da kwararrun hujjojin da za su tabbatar wa da kotu Jabir shine mai alhakin batan Hindu matar shi haka kuma ana son Azima kanwar Jabir ta halarci zama na gaba da za a yi don ta amsa wasu tambayoyi da haka alkali ya doka wata yar guduma akan wani abu da ke gaban shi wanda yake nuni da kotu ta tashi gaba daya mahalarta kotun suka amsa da murya mai amo kotu alkali ya nufi cambasa yayin da mutane suka soma fitowa daga kotu Jabir ya dubi lauyan da bai san da zaman shi ba suka gaisa inda ya nuna mishi ogansu a wurin aiki da suka iso a tare da sauri Jabir ya isa gare shi suka gaisa ya mishi tambayoyi kafin ya barshi da barista Ismail yana mishi tambayoyi tare da wasu bincike da ya soma akan waɗanda Hindu take mu'amala da su Jabir ya sanar da shi duk abin da ya sani da haka ya mishi bankwana ya wuce suka iso gida shi da yayi Lamido da Lukman har da Shatima suna mai da yadda batun yake Hajja ta dube su yaya aka yi ne Lukman ya koro mata yadda aka yi inda Lamido ya sanar da ita a zama na gaba har da Azima alkali ke son gani mai Azima za ta yi kuma ba wani abu bane ba haja tambayoyi kawai zai mata ta kada kanta babu komai Allah yana bayan mai gaskiya haka kuma bazan gushe ina nema maka yadda Allah ba insha Allah Hindu za ta bayyana to Allah ya sa inji kuma da haka suka yi wa Hajji Sallama shi ma Lamidin ya wuce gida Azima ta kafe akan ita ba za ta je kotu ba tsoro take ji Jabir ya ce babu abun da za su yi miki Azima tambaye ki kawai za a yi idan kika ce ba za ki je ba ai ta tabbata kenan zargin da ake min ya zama gaskiya cewa fa aka yi inda ba ni na batar da Hindun ban me yasa ke kika tsira ba ki bace ba da gida kai ya zama dole in je yaya Allah ya bayyana mai gaskiya
ita kuma anti Allah ya bayyana mana da ita albarkacin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.